جامع غير بورنو السلام عليكم كرم بلان كنت عندي ازور صومدنا كنت دون يشو لي سرام بامايا كنت جامع غير بورنو جنا علاج محمد غنيا غليدا مر شريفا ممبا صبا سامبل غزيا باويريا وكيل بكر sai samma so kurmi sai san dana ala san da gawo hatta malama kura go imar kolosa go habib sai samma so alai ron da su mona amsa an da ta ji dana ala san jira su tram here cho jama so dawo wukala nya ga mati na rubor no ida kan yi mari yin an bor no ro fule yana so ka ngawo ko dana ala bula da kata kom ta ba so kan tawra madanila wuya no mana amdar burnoi chinya rajinya chifila arso bare uso amduno gana uso sulunya kambuzo ni basa samba ana na kaduro zauro suru kutyan karau suru wahalan karau kambunya mani ya nyiro kuliya kana da jinda wari da tumman munzu dar burnoi la chinna da kiyi amsa komzan baro jiki modaru mun jumba amsa sulu kambu mani ningu isana amsa sa zukuron da bare da jama'a mu so bala na soronya cin dai ka fanda sa dan ba soro ka diya mu ya su muna soro ka diya nan karo da su muna amma dai jama'a su kurno ne kwasar jire diya mun da kwasar jire ga ngulle da kure da aina karo da mai su kwasar da stand kana di gonyo ala kwari ala da mun ya fayar rajo malaman da so wazi sai cinye wasu rokan ta ga madan ya lan ala guru da yau fitina da ala da lan hasu daji gwamnati da ngo bula ta kiyo in ta kiyo nan gwamnati da gwamnati lardi da gwamnati state da local da ta maso dunan da dan an borne da sama sar kan buyi ne baiwa ba hannan ka duro dole gwamnati da cizo bula da tuar premier ne mu jimba amma kirma duro ni duro no goroto kana kawo kuma fallo irin yana na rafa bali an dun so nafsa amma bali la misa zuma amso so do doya da sai tronda kawo da ma da kuma da do litulin bali sorry ajin na rafa bali ma ya kristina doctor nan ala isiya bula da tudu kofarin ya komiti duro malaye idea sende suru doctor ne amsa kwalle sori na den au don da dokai uzuna biro wala zama andiro gulzu gulza shawari wuro sade announcement sade au tartib done from tai sama so gulza muko tutta so shawari na muko tutta so fuska da zaptu so samno ba so au don da dia sande na sam maso andiro gulza da jiyame mu odoro guluya jomu mu odoro so lubuji da sadin daji tartib done lita ya sayar su gulzana da committee da sanna da zai amma adaga yi rawu nuna ma dar rubutu ne cin da kuma abin da kwato ne duma su da ba fi saboda da ya crow da maso daji gwamnati ya zoro ka bin da zoron tawa da nan zana musamman kungu dirna sulu local government to fill the role of jamba asunyana jamu mi wukada andero chesarna kala kutu nai kala teaching hostel yan mana dana kala general hostel yan mana dana kala committee yan mana dana insha Allah gwamnati kutu done mana nuwa da sama suruya awon za sai wo so ya sai amma pizza with the light draw from the dealer for no committee draw askara da bidana cidawli tariya ba askara da yabalena cidaw gwamnati ga kafin askara da yabalena fitina da alalan jomo ma sabo mi musiba din illa bismillah jomo mi zakkan da gonyo ana korew ana lamura da andalan hafs mal masa cinyo wa video kwata da jire dia mun da lar borne la kwata da jire ga yin nan ne audone dokai gwamnati su na sama so gayyo mun da kuma wa bala furumtin furumtin da sauron zai sirinno tumanyen da
inshallah rabbi awdan do karo dukkan ta masa da gaya tuya am sori do karo da zan bar wannan ma cha dai bula da sanin dro kat ma ba na ji kan busan to gudena ali ala ji ya sanin sro kan busan tiya din awna falla ndiya ka kalgin biya committee do gudiya sasan committee da askaran da fili yana fitar ga mun fili yana alaji dangote ya am kuran dar Najeriya ya sama sro fili yana notice development commissioner ministry kuma da tare da sama sura askaran da fili yana da insha Allah rabbi jama'a su zama bare da cinye da niyya da ji kur da mar horaye gurbin kuma ba ta man mun jin ba amma gwamnati dar ya lai gwamnati state da yona ya sama so duk sur sakana kura lailan kun ta ba ai kan amma sangara man kura duk gnazin karabu duk da niyya ne amma kun ji zuro gudu ya kura da ga gidan isa na sama so sun zago za kutuna ga dalar da ruka ta bari tana da an dalar da rasa ne karabu kan kura fun din karatu na wannan ma ba ta da ya ta da kun da ka danda dareci an dai gwamnati din sanga ya da product din lokacin bana tiya abin auto ne kuma na ai jama'a ko ala da ko nero ne ne fa herra cho cinyo class so kan tawar madaniya la ala koyo gurbin ala da ne fa herra cho jama'a assalamu alaikum.